Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da kasancewa da mu ta cikin ƙayataccen shirin nan namu mai farin jini, wato shirin ƴa mace daga nan Global House Radio muryar jama'a. Shirin da ke duba akan rayuwar 'ya'ya mata, ƙalubale, gwagwarmayar da suke fuskanta a cikin rayuwa kafin kaiwa ga nasara. Sunana Asmau Abdullahi Kura, a tare da ni akwai bakwar mu ta wannan mako Maimuna Muhammad, da ita ne za mu kasance a cikin shirin. To madalla, barkanmu da dawowa, inda shirin namu na yau zai tattauna ne akan wace ce ya mace ita kanta, sa'annan wani kalar baiwa Allah subhanahu wata'ala ya albarkace ta da ita, wani kalar muhimmanci take da shi a cikin al'umma, duk za ku ji wannan a cikin shirin namu na ya mace na wannan mako. To malama Maimuna, kin ji abin da za mu tattauna a kai. Kamar yadda na yi bayani, mai sauraro zai so ya ji wace ce ya mace a taki fahimtar, amma kafin nan a yi sallama da mai sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kamar yadda kika faɗa, sunana Maimuna Muhammad, kuma kin tambaye ni shin wace ce ya mace. So ya mace dai, idan aka ce ya mace ana nufin ya, uwa, mahaifiya, kuma ana nufin jigo, kuma wata baiwa ce da Allah albarkaci al'umma da ita, wato ita ya mace kenan. Idan aka ce ya mace ana nufin mai bada tarbiyya, kuma jagora ga 'ya'ya, kuma mai bada tarbiyya a matakin farko a cikin rayuwar ɗan adam. A takaice to wannan ita ce ya mace. Shin Maimuna, duk da wannan baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da ita, me yasa ake musu, ko in ce me yasa ake nuna musu halin ko in kula a cikin al'umma? So dalilin da yasa ake nuna halin ko in kula da su a cikin al'umma shine ana musu kallon raunin su, da raunin su ake amfani domin ganin an wofintar da su. Yanzu mace za ta yi yunƙuro ta tana so ta zama abu kaza, sai kiga an dakale ta an ce kina mace ma ke me zaki iya yi. Kin ga wannan ma ya zama an wofintar da mace kenan a cikin al'umma. Maimakon a jawo ta, wance ta ce za ta iya yin abu kaza, to shikenan, Allah ya bada sa, Allah ya bada nasara, amma sai ki ji ana cewa ai ba za ki iya ba, ke din me ke da kina mace, shekarun ki nawa suke, rayuwar ki, to haka sai ki ga an dakile mace, an kashe mata ƙwarin gwiwa. Maimakon a bata hope, to an riga an rusa mata dama. To tun daga wannan an riga an wulakanta mace, an nuna mata halin ko in kula a cikin al'umma. Wannan shine dalilan, saboda rauninta, ana amfani da rauninta ne don haka. Shi yasa a koda yaushe muke cewa mata su fito su yunkura, su cimma burinsu, kada su bari wani ya dakile musu rayuwarsu, su cimma manufa akan abin da suka sa a gabansu. Wato Maimuna, idan na fuskanci ki, halin ko in kula da ake da mata yakan jawo rayuwarsu ta salwanta a wasu lokutan. So dalili na farko dai shine rashin samun foundation, ma'ana rashin samun madogara. Ya mace ta taso a gida, maybe ta rasa mahaifiyarta a gida, tana rayuwa, babu mai magaya mata gaskiya, babu mai tallafa mata. Kin san ya mace an ce mai sararrashi ce, babu mai rarrashinta, babu mai gaya mata kalamai masu daɗi wanda zai kwantar mata da hankali. Wannan dalilin sai ya sa ta fara wani banzan tunani, sai ki ga a ƙarshe sai ki sa an samu rayuwar ya mace ya salwanta. Bayan kuma wasu zaki iya tambaya na cewa me yasa to hakan ta kasance. To dalilin da yasa hakan yake kasancewa, kamar da na faɗa, ta taso babu mahaifiyarta a gida, kuma maybe an ajiye ta a wani guri, ana tsangwamanta, ana hantaranta. Kin ga dole a samu matsala. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa rayuwar 'ya'ya mata yake salwanta. Wannan shine dalilin. Sannan kuma akwai wasu dalilai wanda lokaci ba zai bar mu bayyana su ba. Na'am, mai sauraro, fatan zaka ci gaba da bibiyar mu domin jin mu da ragowar bayanan da lokaci ba zai ba mu damar bayyana maka su a yanzu ba. Za ma ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta da suka hada da Facebook, YouTube, TikTok akan Global House Radio muryar jama'a. Mai sauraro, za mu ji mu dawo, inda da mun dawo shirin namu zai dora. To madalla, barkanmu da dawowa. Malama Maimuna, duba da yanayin lokaci, me za ki iya rufe mana da shi, wace irin shawara za ki iya bawa al'umma da ma gwamnati gaba ɗaya akan jawo mace a jiki a duk abin da ya shafi ayyukan da zai taimaki al'umma? So shawaran da zan ba wa hukumomi, gwamnati, kwamiti, ƙungiyoyi, kowanne, saboda su jawo mace a cikinsu, domin mace jagora ce, kuma mace tana da tunani mai zurfi wanda za ta iya bada gudunmawa wanda zai amfani al'umma, ya amfani duniya gaba ɗaya. A daina amfani da rauninta wajen daƙile mata rayuwarta.
a yi amfani da rauninta wajen ƙarfafa mata gwiwa saboda ta cimma abin da take da muradi a duniya. Sannan a ƙara ƙarfafa mata gwiwa da bata shawarwari idan an ga za ta kauce, a jawo ta a jiki da lafazza masu daɗi domin kwantar mata da hankali. Wannan shine a taƙaice. Malama Asma'u, ina miki sallama. To madalla malama Maimuna, muna matuƙar godiya sosai da fatan za ki ƙara karɓar bakuncin namu. Mai sauraro, a daidai nan za mu ja akalar wannan shirin na wannan mako, sai ka tara da mu mako mai zuwa domin sake kasancewa da mu. A madadin shugaban sashen shirye-shirye da al'amuran yau da kullum na Global Hausa Radio, wato Ahmad Muhammad, da ma sauran waɗanda suka dafa domin ganin kammaluwar shirin. Sunana Asmau Abdullahi Kura da na gabatar da shirin a daidai wannan lokaci nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Global Hausa Radio, muryar jama'a. Na bar ku lafiya.